Assalamu alaikum, barka da zuwa Zamani Tech. A wannan bidiyo ba wai za mu yi bidiyon nan ne akan crypto currency bane, illa kacin nan yin za mu yi wannan bidiyo ne akan mu ga mun cewa mun ankarar da yan uwa masu harka ta crypto. So mu especially wanda suke P2P. So ku sanin kanku ne cewa kwanakin baya gwamnati ta yi banin din harkar crypto a Najeriya. So kuma sai zamto cewa mu da muke harkokin ba mu daina ba, an samu su harkar su P2P da sauran abubuwa ana cin gaba da transactions. So kuma transaction din ma sai ya wuce cewa a lot before a yi banin din nan, transaction din da ake yi a harkar crypto bai ma kai na yanzu da ya zamto cewa bayan hana ba, daga hanawa na gwamnati sai zamto cewa wannan volume na trades da ake yi a crypto da yake a Najeriya sai zamto cewa ya yi timesin ma sosai akan wannan abubuwa. So duk da haka dai suwa ba su yi kasa a gwiwa ba, sai suka ci gaba da nemo wata hanya za su yi su gano cewa sun dakile wannan al'amari, tun da dai gashi yanzu an hana ma still ba a daina ba. To abu ɗaya daga cikin abin da suka yi shine yanzu central bank sun yi kokari su, ko kuma in ce sun zamto cewa sun fitar da wani team wanda yake shi zai dinga ji musu da wannan fanni na P2P da ke Binance. So abinda suke shine sun yi using simple trade, saboda su Binance ba su dama su je su yi maka wani illa ba ko wani wannan ba, sai su ma suke shiga a matsayin su ma masu harkar P2P, ko kuma in ce masu saye da siyarwa a P2P. So to idan kuka zo kuka transaction successfully, ka je ka tura musu kuɗi suka tura maka coin, ko ka tura musu coin suka tura maka kuɗi suka waye, kaga easily sun samu account number ka. So daga lokacin da suka samu wannan details sun naka, kai tsaye babu wata za su je bayan kun gama tsaf, kuma za su je sai su je kai tsaye ko sai dai kaga an kulle maka account. Kuma wannan kulle account da za a yi ba wai za a yi shi ne na wani lokaci ko kuma wannan da maka da shi ba, kullewa ne na dindindin sun yi sun gama. So gaskiya ya kamata yan uwa mu kokari mu ga cewa mun ankare da wannan. Ta yanda zaka ankare ko kuma ka gane cewa wannan mutanen wanda za su yi wannan trade din ba wai mutane normal ba, shine ta hanyar za ka ga cewa wajen trade din da suka taɓa yi za ka gan shi ba wani yawa ne da shi ba. Za ka gani maybe bai fi irin 17 ko 16 ko a ce 13 ko dan wani dai trade da bai kai ya kawo 32 haka, sai kawai ka ga mutum yana da wajen 100% na wani ɗin shi. So to wannan idan ka gansu dama kai tsaye karka wata irin wa'annan, tunda sun shigo abin da ne gadan ba wai daɗewa suka a ciki ba, it's like kamar plan ne yanzu mun yi tsarin cewa to ya kamata mu yi abu kaza saboda za mu samu dama mu kwamashe mutane, to da mun shigo sai mu kokari mu ga cewa ya za mu kai shi kaza. So to su in ka gane din za ka ga cewa trade din su ba wani ne su ba, amma sun kai 100%. So wannan abin da suka yi shine ke ba su dama cewa idan ka sai kai ga kamar ka yarda da su, kuma ka je kai transaction da su, bayan daga karshe so su kwamashe maka surfe maka account. So gaskiya ya kamata a ce mun ankare da wannan abubuwa gaskiya. So thank you, na gode.